Yau za mu yi magana kan side effects na vaping ko kuma in ce amfani da e-cigarettes. So idan ka san kana vaping ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe saboda zai matuƙar taimaka maka. Idan kuma ba ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi reposting sa'annan ka yi sharing bidiyon nan ma mutane domin su ma su gani su amfana. So kafin mu shiga cikin abin da za mu yi magana, mun riga mun san cewa hura hayaƙi ba abu ne mai kyau ba. Ko da yaushe ana faɗa, a kwalin ma da ake sayar da tabobin za a rubuta cewa it's injurious to health. Amma mutane za su rufe ido su je suna zuƙar abubuwansu. So ba wai shan taba ne kawai ba, shisha ne, vaping ne, wace barkata ne, anything that has to do with hayaƙi ya shiga cikin jikinka ba abu ne mai kyau ba. So when it comes to vaping ko kuma in ce e-cigarettes, abin da ya ɗaga min hankali shine according to World Health Organization babu sufficient data da za a amfani da shi ma har a gama gano iya matsalolin da e-cigarettes za su iya janyo ma mutum. Abin da nake nufi a nan shine e-cigarettes dai ba su daɗe da aka fara amfani da su ba, su daɗe sosai da aka fara amfani da su ba. So kafin a iya establishing cewa ai kaza yana iya sa kaza yana iya sa kaza da yawa, sai an daɗe ana amfani da abu, an yi bincike, an yi mai kafin a iya tattarawa a ce okay da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza za su iya faruwa da kai in kana amfani da kaza. So su babu ma sufficient data da za a yi amfani da shi a haka, even though akwai matsalolin da aka san za su iya sa mutum ya kamu da su a yanzu. So kun ga kenan ana amfani da su ne ba a ma san iya abin da za su iya sa mutum ya kamu da shi ba. And shi wannan vaping ɗin ya zama ruwan dare, like mutane suna yi thinking that ba komi ba ne, ai ba normal taba ne ba wanda aka saba gani, so it's nothing. It's something. So bari in lissafa muku yanzu abubuwan da with data da ake da shi aka san cewa vaping ko kuma e-cigarettes za su iya sa mutum ya kamu da shi. Number one, akwai nicotine addiction. Kana hura hayaƙinka za ka zo ka zama addicted to nicotine. Abu na biyu shine cardiovascular diseases. Vaping ko kuma amfani da e-cigarettes zai iya sa mutum ya zo ya coming down da matsalolin zuciya, matsalolin cardiovascular system. Abu na uku, lung diseases. Su lungs dama su ake tura ma hayaƙin da ake zuƙa, so kun ga dole za su samu matsala. Akwai abubuwa da yawa da suke cikin wannan hayaƙin da mutum yake zuƙa da za su yi affecting lafiyar mutum. Abu na huɗu ko kuma in ce wanda ma ya kamata a ce na sa tun farko shine cancer. Vaping ko kuma amfani da e-cigarette zai predispose mutum, zai ƙara ma mutum risk ɗin kamuwa da cancer. In fact, kusan duk wani cancer da ake da shi, hura hayaƙi zai iya increasing risk na kamuwa da wannan cancer. So kun ga ba abu ne mai kyau ba. Abu na ƙarshe da za mu magana kai shine happens that mata ma suna vaping ko kuma amfani da e-cigarettes. So idan aka samu mace tana da ciki kuma ta zo tana zuƙar wannan abubuwan, zai affecting baby da take ɗauke da shi. So like ba wani abu mai amfani da yake cikin wannan abin da ake yi. So the earlier mutum ya bari the better. Idan kuma baka fara ba kar ka fara. Sannan effect na wannan vaping ɗin ko kuma amfani da e-cigarette ko kuma ma shan shisha ko smoking, irin smoking ɗin da muka sani da ake yi tun da, effect ɗin da suke da shi, matsalolin da suke da shi ba wai kan wanda kawai yake hura hayaƙin ne yake fitarwa ba. Idan aka samu kana zama a inda ake hura hayaƙin ana fitarwa, kai ma kana shaƙewa, to kai ma akwai yiwuwar ka zama smoker baka sani ba. So yana da matuƙar muhimmanci in baka fara ba kar ka fara. In ka fara ka yi ƙoƙari ka bari as soon as possible. In ba ka yi kana zama cikin masu yi, ka bar zama cikinsu ka ƙara gaba. Allah ya sa mu dace.